magana karan nan to yanzu mutane kawai sun yi ba su bada mutum ka ji kamar magana ma ka ce kudin karo ce wai me ka wake bana kana me ga wake to ta aka suke haka ne wallahi ba zani ba amma duka yan yankin sauran wannan kuma magana banza ce suke mun wallahi he ma wannan yaron Habibu wannan yaro mai nika na yaro dan wajen Malam Dallaji to wannan shirki ne ba na ma bai bada ba to ku za ku ji abinda zan gaya muku shine muna jin kai ranka daidai duk wanda aka je aka tambaye karo bana zancen ka ne ba ta yake badawa haka ne to za mu tura shi gaba haka yake Allah in Allah ya tura shi in Allah ya tura shi assalamu alaikum wa alaikum salam ko barka da zuwa an mun lafiya madalla ranka daidai na zo da wata magana mai zafi wata irin magana ce wannan yaro dan bala dan gidan mati ya zo mana da kura cikin garin nan kura wannan yaron da mai cikin garin ne ya zo mana da kura kuna ina aka shigo da kura cikin garin nan ba ku sanar da ni ba ba mu da labari wannan don nazo da labari ai kamar da ku dakata wata irin kura tukun kura ma da ka sani kura da ke cizon mutane kura ko yanzu da ke cizon mutane me amfanin ku yana tsena ba mu da fadi Allah bai yana tsena wa amma ba mu yanzu ba mu zo to yanzu abin da nake so ne ka faɗi maza a je a kirawo shi don Allah ranka dai yanzu tsakanin Allah a bar kura a gari idan ta yi ta kwace fa sai ta ci dan wani shegan takar banza ce kawai gwara a je a kawo shi shegan takar banza a hukunta ya labe a nemo shi in wani ma da niyyar kawowa mu da muke da yara kwaran hukunci akan wancan wani ma bai zo bare talla yara gare mu kananu ko ina ga sanan suna shige da fice yaran nan da ya ta kira mai kuran nan kal an rezo nan da ita ya zo fada da kura gaskiya haka to yalla bai ya dare mai ta a bayan gari can ya iso nan an bai kokarin hukunci yalla gaskiya abin da ya fike yanzu idan ya zo mana nan da kura an ni ma haka ne yanzu ai ba za ta mana da kyau ba gaskiya haba wannan zancen da ka kawo ne ya daidai a tare yalla bai kai iso nan da ita a tashi a ji a tare shi ta a bayan gari ya taho to yanzu yanda za a yi ko waje ranka dade a kuran da mata sun le